Ɗalla da Haruna, Assalamu alaikum gare ka, jarumin kirki mai nagarta. Ɗalla da Haruna sunanka, marubuci kai baka mugunta. Wasu Zakariya suke kiranka, kai dace ka kare zumunta. Kai ne aka hau ina lalitarka, ka ƙidanya kayo tsuminta. Marubuci ka riƙe alƙalaminka, ka rubuta kuma ka karanta. Injiniya yau na zo gare ka, kwamfuta a gare ka za a yi baranta. Ga 'yan mining sun biɗe ka, a harkar kirifto ba ka a rubuta. Sarkin barkwanci na yabe ka, a fagen nishaɗi ba ka ƙazanta. A yau ka ƙaro shekararka, ka gode Allah sarkin gwaninta. A yau ni dai na yabe ka, na yo maka jinjina na tsananta. Allah daɗo lafiya gare ka, da ɗimbin imani mai nagarta. Ni ne na yau baiti gare ka, don jin daɗi da riƙe zumunta. Bashir Yahuza malumfashinka, mai sharhi domin ai nazarta.